Allah jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da sake kasancewa a cikin wannan tasha samu ta Al-Mahdi Channel TV. Al-Mahdi Channel TV tasha ce wacce muke kawo muku shirye-shiryen masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa. Kuma Al-Mahdi Channel TV sanar ɗinmu ne, sanar ɗinku ne. Kamar yadda kuke gani shi ne mun zo ne domin mu nuna muku yadda ake sauko da bidiyo da kan Facebook, wanda al'umma da dama suna magana kan cewa ta yaya za su ɗauko hoto da kan Facebook saboda abin yana ba su wahala. Kuma kamar inda kowa da kowa ya sani, a kan Facebook ana ɗaura abubuwa wanda suke masu ma'ana da muhimmanci, wanda kuma mutum zai ga abin ya burge shi. To amma kuma yana so ɗauko to bai sani ba. To alhamdulillahi kamar inda kowa ya sani shi ne yau mun zo ne domin mu cire muku ita wannan kunsar da tana damun kwacin gidan ku. Kamar yadda kuka sani shi ne yau mun zo zamu nuna muku kamar yadda ake shi ɗauko wani bidiyo da kan wani Facebook. Alhamdulillah idan kun biyo mu a sannan hankula ba iya wannan mu shine farko ba, insha Allah zamu ci gaba da kawo muku abubuwa masu muhimmanci. Amma tun da na fara gaya muku, bismillah mu je zuwa. Da farko mutum zai dauko wayansa, zaka kula data. Idan ka bude data zaka shiga Facebook. Bayan ka shiga Facebook ɗinka, so sai ka shiga bangaren su videos din. Zaka shiga su bangaren su videos din. Idan ka shiga bangaren videos din ka je, za ga bidiyo ga sunan kala-kala da ka dauko. Tun ka tashi misali sai ka zo kan bidiyo, akwai wasu abubuwa da aka yi guda uku wanda suke sayin ne wasu kamar foyin aka shi guda uku. In ka shige su kana shiga za ga akwai share it, akwai post save, akwai ga sun da abubuwa da ba, akwai turn on notification, akwai something went wrong, to akwai copy link. Sai ka danna copy link. In ka shiga copy link za ta nuna maka wani abu, link copied successfully. So sai ka fito, sai ka danna, sai ka fito gaba ɗaya kana hawa sai ka hau kan zanda. Kamar yadda kuke gani ma gashi na hau kan zanda ta. Idan ka hau kan zanda ka za ta bude maka. Bayan ta bude maka, shiga cikin zanda. Alhamdulillah, bayan kawo kan zanda akwai inda ka saka mp3, akwai inda ka saka share it, akwai inda ka saka social, akwai inda ka saka me. Sai ka shiga social. So bayan ka shiga social za ta watsa maka wani abu, past link, akwai kuma gurin da aka saka past and download. Sai ka danna past and download. Kana danna za ka ta saka maka wani abu HTTP din nan. So kana danna wannan za ka tanno maka wani abu kamar analyzing. Abu nufi shine tana kamar tantance abin kenan. So insha Allah ba sun wannan bayan ta gama analyzing, so za ka ta fara maka download start. To insha Allah kana ga za ka abin ya haura maka. To abin yana farawa sai ka jawo saman wayanka. In ka jawo za ka zanna ta fara counting, ta fara lissafawa zuwa karshe insha Allah. Wannan shine abin da nake ganin zai. So insha Allah kamar yadda kuke gani, wannan shine hanyoyin da mutum zai bi dauko bidiyo da kan Facebook cikin ruwan sanyi ba tare da bata lokaci ba. Al-Mahdi Channel TV sanar ɗinmu ne, sanar ɗanku ne. Mu je zuwa mun gode.